Saudala littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai, tsira da amincinsa. Kara tabbata ga fiyayyen halitta farkon kaga karshen aiki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Saudala littafi na uku za mu shige kai tsaye masu saurare na. Idan ba manta ba a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda ta ce ko kana buƙatar wani wankan ne mai hancin karas, ta faɗa tana kyalkyalawa da dariya. Cikin ɓacin rai Abdul ya miƙe kuma je. Cikin ɓacin rai Abdul ya miƙe ya nufi hanyar falo. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya gano Abdul yana tahowa, jikinsa duk ruwa kamar wanda ruwan sama ya yi masa duka. Cikin sauri ya nufe shi ya ce, oga lafiya na ganka haka? Ko kula shi Abdul bai yi ba. Ya shiga cikin falon. Mama da iya suna zaune a falon suka ga ya shigo a fusace. Ga ruwa na ɗiga a jikinsa. Mama ta ce, lafiya Abdul na ganka haka? Kafin ya bada amsa Saudala ta riga shi da faɗin, kai wannan mai hancin karas ɗin yau kuma wasan ruwa aka yi? Ta faɗa tana rike baki. Sai kuwa iya ta karɓe da faɗin, amma ka ji kunya da girmanka kake wasan ruwa ga yadda ka jika jikinka? Allah ya sauwake. Ha, Abdul ne mai wasan ruwa ko? Ta karasa maganar tana dariya. Abdul kam ya rasa me zai ce. Lallai wannan shi ake cewa ga mari ga tsinka jaka. Kallon Saudala ya yi da take sheƙa masa dariya. Cikin ɓacin rai Abdul ya nuna Saudala ya ce, ni za ki zuba wa ruwa sannan ki zo kina raina min hankali? Ki shiga hankalinki, ni ba sa'anki ba ne. Wallahi dan na karya ki ba wani abu bane a wajena. Za ki sanne ki kai wa haka. Fu ya juya ya fice daga falon. Saudala kam gaba ɗaya tsoro ya kama ta. Gabanta sai faɗuwa yake. Mama ce ta ce mata, Saudat, me yasa kika zuba ma yaya ruwa? Saudala ta ce, mama shine fa ya mare ni. Mama ta ce, au, ramawa kika yi kenan? Saudala ta daga kai alamar eh. Mama ta ce, haba Saudat, Abdul fa yayanki ne. Yanzu idan baba ya ji abin da kike yi zai ji daɗi? Saudala ta ce, a'a. Mama ta ce, to ki daina kin ji? In an jima ki je ɗakinsa ki ba shi haƙuri. Saudala ta ce, to iya. Iya ta ce, au, yanzu yarinyar nan ke kika yi wa wannan wankan? Amin, au, yanzu yarinyar nan ke kika yi masa wannan wankan sannan kike cewa wai wasan ruwa yayi? Kai amma ke yar jakar uba ce. Mama ta ce, ke ma dai iya da wani zancen kike. Yanzu Abdul da girmansa sai yayi wasan ruwa? Iya ta ce, yo wa ya sani. Saudala kam ɗakin su ta shiga tana faɗin in dai sai na bashi hakuri zai hakura. Sai dai to ni ma sai dai ya bani hakuri. In ba haka ba sai dai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abdul kuwa zagaye yake a cikin ɗakin. Ya rasa tunanin me zai yi. Zama yayi akan kujera ya ce, zan koya ma yarinyar nan hankali, za ta san ba irin mu ake rainawa ba. Da daddare suna zaune amma banda Abdul. Saudala da kanta ta ba ma Abba labarin abin da ya faru tsakaninta da Abdul. Sannan ta ɗaura da cewa in yana so na daina faɗa da shi to ya bani hakuri. Ta faɗa cike da yarinta. Murmushi Abba ya ce, na ji ramawa kika yi amma ai shi yayanki ne, ko kin manta? Ta ce a'a. Ya ce to ki daina hakan, babu kyau. Gobe in kin dawo daga makaranta ki je ki ba shi hakuri. Ta ce to. Washe gari ta kama Friday. Saudala da wuri aka dawo daga makaranta. Bayan lesson teacher ɗinta ya zo sun gama karatu, ta koma falo. Tana zaune tana tunanin ta je ta ba shi hakuri ko kar ta je. A fili ta ce ai Abba ne ya ce na je. Gara in je kar Allah ya kona ni a wuta. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin Abdul. To fa ga Saudala za ta shiga ɗakin Abdul. Da sallama Saudala ta shiga falon. Yana zaune akan kujera ya ɗaura laptop akan center table yana dannawa. Da alama aiki yake. Da kyar ya amsa sallamar, ko ɗagowa bai yi ba ya ci gaba da aikinsa. Ɗaya daga cikin kujerun Saudala ta zauna. Cikin sanyin murya ta ce, daman Abba ne ya ce na zo na baka hakuri. Tana faɗar hakan ta miƙe za ta fita. Ke, Abdul ya faɗa cikin tsawa lokacin da take kokarin buɗe kofar. Juyowa sai tana kallonsa ya ce, dawo ki zauna. Ganin yadda ya haɗa rai ya sa Saudala ta koma ta zauna a inda ta tashi. Tsawa ya daka mata ya ce, sauko kasa ki zauna ko na ɓaɓɓalla ki. Ba karamar tsorata Saudala ta yi ba don ba ta son tsawa. Cikin sauri ta zamo daga kan kujera ta zauna akan kafet. Abdul ya ce, haka ake ba da hakuri a garinku? Saudala ta yi shiru bata amsa ba. Abdul ya ce, ba magana nake miki ba?
kai ta girgiza alamar a'a. Ganin tana neman ta mai da shi mahaukaci, kawai sai ya zare belt ya nannaɗe a hannunsa ya ce, na ga alama in ba dukan ki nayi ba za ki magana ba. Cikin kuka Saudala ta ce a'a. Ya ce sabida kin raina abba ne ko me? Saudala ta ce a'a. Ya ce to menene? Shiru ta yi bata amsa ba. Miƙewa ya kamar zai dake ta. Cikin rawar murya Saudala ta ce dan Allah ka kai hakuri. Ya ce ba zan hakura ba tunda ke dai baki da kunya. Ta ce na fa baka hakuri dan Allah yaya Abdul ka yi hakuri. Komawa ya zauna ya ce me yasa kike raina ni? Ta ce na daina. Murmushi ya ce na fahimce ki, akwai tsoro sannan akwai rashin kunya. Laptop ɗinsa ya ci gaba da dannawa, ita kuma ta haɗa kai da gwiwa tana ta faman kuka. Kallon ta yayi sannan ya ce tashi ki ban waje. Ai kafin ya rufe baki tuni ta mike ta je bakin kofa. Sai da ta rike hand ɗin kofar ta ce an yi maka rashin kunyar kuma duk abin da kai min yanzu ya sun sai na rama. Mugu kawai. Tana gama faɗar hakan ta fice a guje. Shi kan Abdul mamakin ta yake, anya kuwa ba ta da aljanu. Da gudu Saudala ta shiga ɗakin su tana mai numfashi sama sama. Fadila ta kalle ta ta ce lafiya na ga kin shigo da gudu. Juyawa Saudala ta yi don ita bata ma san tana ɗakin ba. Saudala ta ce babu komai. Fadila ta ce to Allah ya kyauta. Washe gari ranar Asabar da wuri Saudala ta tashi ta yi wanka ta nufi kicin don da yake ba makaranta. Haka Saudala ta dinga game a waya kafin lokacin Islamiyya yayi. Fadila ce ta fito ta ce mama ni kan yau ina yaya Abdul ya shiga. Mama ta ce ai da sassafe ya tafi Adamawa. Saudala tana jin an ce Adamawa sai kawai ta fara kuka. Mama ta kalle ta ce Saudat me ya faru? Cikin kuka ta ce ina son ganin baba da umma, na zube ban gansu ba. Fadila ta dafa ta ce ki daina kuka sis, nan da wasu kwanaki baba za su dawo nan, ki hakuri ki daina kuka. Share hawayenta ta yi bata ce komai ba. Wannan kenan. Abdul kuwa tun da ya isa Adamawa ya karasa gidan baba. Baba yana zaune a tsakar gida yana cin abinci, umma tana ɗaki. Sallama Abdul ya shiga gidan. Baba yana ganin sa ya miƙe yana faɗin Abdul kai ne sani da zuwa. Zama Abdul yana murmushi sosai. Baba yayi farin cikin ganin ɗan nasa. Bayan sun gaisa da umma, Abdul ya huta ya ci abinci suka fita da shi da baba wajen gonakin baba da na abba suka yi. Shi kansa Abdul ya ji daɗin zuwansa garin. Bayan sun koma gida baba ya ce ina ko Saude, na san tana nan tana tsokanar da ta saba. Dariya Abdul ya ce ai yanzu ba Saudat ɗin da bace. Ai in ka ganta ba za ka ce ita bace. Cikin jin daɗi baba ya ce alhamdulillah haka ake so ai. Shi kam Abdul ya faɗa haka ne saboda hankalin abba ya kwanta. Saboda hankalin baba ya kwanta. Baba ya ce Abdul wancan sati na je Kano na yi bincike akan yarinyar da ake neman aure. A yadda aka bani bayani hakika iyayenta masu mutunci ne, kowa yana yaban mahaifinta sosai. Ina so a cikin watan nan zan je mu gama da iyayenta akan maganar biki. Nan da yaushe kake so a sa ranar? Sun koyar da kai Abdul yayi yana sauraron sa. Baba ya ce kai shiru baka ce komai ba. Cikin kunya Abdul ya ce baba duk lokacin da yayi min nema. Baba ya ce to shikenan zan muku waya da yamma. Umar din naji ta bakin sa. Abdul ya ce to baba. Haka suka wuni suna shan hira. Washe gari Abdul ya baro Adamawa cike da tsaraba. Da magariba Abdul ya shiga garin Abuja. Ya isa gida ya nufi falon mama. Gaisawa kawai suka yi da su. Ya juya ya kamo pass ɗinsa don a gaje yake. Da safe ta kama Monday. Saudala an yi shirin makaranta amma har lokacin ya kusa kurewa direba bai zo ba. Gashi abba da wuri ya fita balle ya sauke ta. Abdul mama ta yi wa waya ta ce ya zo ya kai Saudat makaranta. Bayan mama ta gaya masa ta koma cikin ɗakinta. Shi kuma Abdul yana sane yake fitowa da wuri har sai da Saudala ta makara. Ko da suka shiga motar ko kallon ta bai ba. Ita ma kuma bata ce kala ba. Suna zuwa ya sauke ta ya juya. Saudala tana shiga ta ga ana dukan makara. Ga Saudala da tsoron duka tana ihu aka yi mata wannan dukan. Aikam ta ɗau alkawari sai ta rama abin da ya yi mata.
haka ta dawo gida ranar ko karatu ba ta ganewa. Bayan kwana biyu da yamma, Saudala tana zaune a falo, Abdul ya shigo cikin sauri. Mama ta ce, Abdul, sauri me kake yi ne haka? Ya ce, mama, waya aka yo min, yanzu ana neman mu, shine zan je na shirya na tafi. Yana gama faɗar hakan ya fita. Mama ta ce, Allah ya bada sa'a. Saudara na jin haka ta yi murmushi ta ce, yadda ka sa ni na yi letin a makaranta, kai ma yau sai ka yi letin. Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki. Ɗaki Saudala ta shiga, ta buɗe kayanta, ta ɗauko abu ta ɓoye a cikin riga ta fitowa harabar gidan ta yi, tana ƙarewa motocin gidan kallo. Murmushi ta yi ganin duk motocin ba sa nan, sai ta Abdul kawai da ya sa aka wanke masa. Gefe ta koma inda babu wanda zai ganta. Kofa ɗin da ta ɓoye a cikin rigarta, ta ɗauko haɗi da kibiya guda 3. Kibiyar ta sa a jikin kwafar, ta saita tayar motar ta harba. Taya ɗaya ta sace, kuma ɗauko wata kibiyar ta yi, ta ɗan matsa kaɗan, ta kuma saita ta wata tayar ta harba. Tashi ta yi za ta koma ɗaya gefen ta sace sauran, ta ganshi ya fito cikin sauri. Tsayawa ta yi tana kallonsa, tana kunshi dariya. Abdul kuwa yana karasuwa, motar ya buɗe ya shiga. Kunna motar ya yi, amma kuma ta ki tafiya. Fitowa ya cikin ruɗewa, yake kallon tayoyi har guda 2 a sace. Dace kai ya yi cike da takaici, ya juya ya ga ba motar mama, ya ga babu ta Abba, babu wacce ake kai Saudala makaranta. Kuma kallon tayar ya yi, sai a sannan ya lura da kibiyoyin da aka caccaka a jikin motar. Cike da mamaki ya ciro kibiyar, yana kallon shi. A ransa ya ce, me ya kawo kibiya a jikin taya? Kenan da gangan aka yi kenan? Amma wa zai yi min haka? Juyowa da zai ya ga Saudala a zaune a kasa, tana dariya haɗa birgima. Suna haɗa ido, Saudala ta miƙe tana rawa cikin waka take faɗin, a hayye na rama abin da aka yi min, kai ma dole ka makara yau, ko ma dai menene na rama. Gwalo ta yi mai, ta kuma kyalkyalewa da dariya. Abdul ransa in ya kai tiriliyon to duk ya ɓace. Cikin sassarfa ya nufi ta yana huce. Ai Saudala na ganin haka, ta miƙe a guje ta shiga falo. Mama na zaune a falo ita kadai tana kallo, ta ga shigowar Saudala a guje ta shiga ɗaki, ta kulle kofar. Mama ta ce, ke Saudala, lafiyanki ku? Bata karasa ba ta ga Abdul ya shigo a fusace. Bai tsaya kula mama ba, yayi hanyar ɗakin su Saudala. Mama ta rike baki tana kallon sa, cike da mamakin me kuma ya haɗa su. Dukan kofar yake kamar zai ballata. Wayarsa ce ta fara ringin, yana dubawa ya dafe kai cikin sauri, yayi fikin yana faɗin gani nan zuwa. Kashe wayar yayi ya juya ya fita. Abdul yana fita ya ga direba da yake kai Saudala ya dawo. Karɓar motar yayi ya fita a guje. Saudala na jin fitarsa ta buɗe kofar tana dariya tana faɗin, kaɗan ma ka gani mai hancin karas. Abdul bai dawo ba sai bayan sallar isha'i, ko falon bai shiga ba, ya wuce fat ɗinsa don yau ransa a ɓace yake. Sai kusan karfe 9 sannan ya fito ya shiga falon. Kowa yana zaune banda Abba da Saudala da take assignment a ɗaki. Tunda ya shigo fuskarsa a haɗe take. Danin ya nufa ya fara dube-dube. Mama ta ce, ai Abdul, sai dai Fadila ta dafa maka abinci, dan ɗazu na yi baki sannan abincin ya kare. Abdul ya ce, ga wani a nan? Mama ta ce, na Saudat ne, ita ma bata ci ba. Murmushi ya ce, mama Saudat ɗin ta dafa. Murmushi ya ce, mama Saudat ɗin ta dafa. Wani yunwa nake ji, ya faɗa yana kai loma. Saudala kam tana cikin yin assignment ta ji cikinta na kiran yunwa. Miƙewa ta yi ta fito daga ɗakin. Tana fitowa ta yi wajen dining, bata kula ma da shi akan dining ɗin ba. Sai da ta ji karar plate sannan ta kalle shi. Wata dariya ce ta kubce mata, ai kam ta shiga kyakyatawa. Sanin halinta ya sa babu wanda ya yi mata magana. Iya kulwa Abdul ya kulu, wato ta mayar da shi ma mahaukaci kenan. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta yi shiru ta ce, mama ina abinci na? Mama ta ce, kin gama dariyar? To abincinki gashi nan. Abdul yana ci, sai dai ki dafa noodles in zaki iya. Ta ce, daman ba na son cin wannan abincin tunda naga yaro
tunda na ga yaro ba gashi a ciki ya daɗe, na ga yaro ba gashi a ciki ya dagargaje. Bata karasa ba Abdul ya miƙe da sauri ya isa wajen sin ɗin wajen dining ɗin yana zubar da abincin bakinsa. Ai Saudala tana ganin haka ta fara dariya kamar sabuwar kamu. Cikin sauri Farila ta iso wajenta ta riƙe shi tana faɗin sannu buroda. Mama ta ce Saudat yaushe kika ga yaro ba kashi a ciki? Cikin dariya ta ce ya sun mama karya nake, babu abin da na gani, tunda ni ma ban ci abincin ba shi ma ba zai ci ba. Tana gama faɗar hakan ta yi ɗaki a guje. Da kallo suka bi ta suna mamaki wayo da tsokana irin na Saudat. Abdul kuwa kamar ya ɗaura hannu a ka ya yi ihu haka yake ji. Ɗaki ya koma ransa a ɓace ya shiga zagaye ɗakin. Fridge ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sha yana ajiyar zuciya. Zama ya yi akan kujera yana tunanin abin da zai yi wa yarinyar nan. Haka ya ɓata lokaci a zaune ya rasa abin da zai yi wa Saudala don ya huce fushinsa. A fili ya ce in ba zane yarinyar nan na yi ba za ta shiga hankalinta ba. Tashi ya nufi ɗakin Saudala. Yanzu babu kowa a falon, kowa ya tashi. Da karfi ya buɗe ɗakin a zaune ya ga Saudala tana dariya ita kaɗai don Fadila ta je ɗakin mama ɗauko littafinta. Tana ganin sa ta yi tsit kamar ba ita ba. Karaso wa inda take yayi. Kunnenta guda ɗaya ya kama ya murɗa shi da karfi. Ihu Saudala ta yi tana hawaye. Kafin ta yi wani abu ya dake ta da mari. Ta buɗe baki za ta kuma ihu ya ce kina kara yi min ihu sai na zane ki da yawa. Dip ta mayar da kukan tana ajiyar zuciya. Zama yayi sannan ya kalle ta ya ce wato ke ba za ki nutsu ba ko? Ke ma mara kunya. To ke wai mara kunya. To bari ki ji in dai haka za ki yi. To ni kuma ba zan gaji da zane ki ba. Cikin kuka ta ce Allah yaya Abdul na daina. Cikin tsawa ya ce shut up. Ni za ki raina ma hankali? To bara ki ji. Daga yau mun sa kafar wando ɗaya da ke tun da baki da mutunci. Zaro ido ta ce ya sun ni ba 'yar iska ba ce da zan sa wando ɗaya da kai. Ta so ba shi dariya amma sai ya basar ɗin dan in ya sake yi dariya shikenan za ta kuma raina shi. Haɗe rai yayi ya ce ni dai na faɗa miki in kunne ya ji jiki ya tsira. Ya mike ya fita daga ɗakin. Tun da ya fita Saudala take kuka. Ga safin da hannunta yake mata. Gashi ya ce za su saka kafar wando ɗaya. Ta ce wallahi sai na rama. Ni ma yanda ka sa jikina yana zafi ya sun kai ma sai ka ji a jikinka. Banza mugu ɗan iska. A haka Fadila ta shigo ɗakin ta ganta a zaune tana faman kuka. Farida ta zauna a kusa da ita ta ce my sister lafiya kike kuka? Saudala ta share hawayenta ta ce babu komai. Sanin halinta yasa bata kara tambayar ta ba ta je ta kwanta. Washe gari Saudala ta nufi makaranta sosai ta mai da hankalinta wajen karatu. Bayan an fito breakfast Saudala tana zaune a aji sai ga wata student ta zo wucewa. Ta taka Saudala kuma ko juyowa bata yi ba balle ta bata hakuri. Miƙewa Saudala ta yi ta je wajen ɗalibar. Ta ce ba kya gani ne kin taka ni kuma kin yi wucewarki? Cikin tsawa ta ɗago kai ta ce an taka ki ɗin ki duk abin da zaki ba. Ai kafin ta karasa Saudala ta tsinka mata mari har guda biyu. Daman baka shiga harkar Saudala ba ma ya ka cika balle ka tsokane ta. Cikin sauri yarinyar ta ɗaga hannu za ta rama Saudala ta naushe ta a baki. Ai kam suka fara kokawa. Cikin sauri aka je aka faɗa ma principal ana faɗa. Kafin principal ya karaso tuni Saudala ta kai yarinyar kasa. Ofis ɗin principal aka tafi da su aka sa su kneel down sannan ya ce me ya haɗa su. Kafin wancan ta yi magana tuni Saudala ta fara zuba. Ta yi wa principal ɗin bayanin komai sa'annan ta ɗaura da cewa ta isa ta raina min hankali ni a ce ban gyara mata zama ba kuma a radu ba kyale ki nai ba za mu haɗu ne. Tsawa principal ya yi mata sannan ta yi shiru. Principal ya ce in aka kuma kama ku kuna faɗa a aji sai na sa an yi muku duka. Taɓi baki Saudala ta ce wuyarta ta kuma tsokana ta. A radu abin da ya fi faɗa ma sai mun yi. Sarai ya ji ta amma sai bai tanka ta ba don kar ta yarfa shi. Ya ce ku tashi ku bani waje. Saudala ta miƙe ta kalli yarinya ta ce za mu haɗu ne. Ta buɗe kofa ta fice.
Gab da za a tashi Saudala ta je ta siyo wani abu ta ɓoye ta shigo ta zauna. Yarinyar da suka yi faɗa da Saudala aka yi kiranta ta miƙe ta fita. Tashi Saudala ta yi ta karasa wajen sit ɗin wancan yarinya. Cikin sauri ta ɗauko abin da ta ɓoye ta zuba a wajen. Yarinyar tana dawowa ba ta kalli wajen ba, kawai ta zauna. Tana zama aka ga ta tashi. Tana zama ta ji babu ya jika, ta ji ruwa ya jika ta, ta tashi. Ai tana miƙewa Saudala ta fara faɗin, yanzu ki da girman ki kika yi fitsarin zaune, amma kin ji kunya. Ai kam sai kowa ya juyo yana kallon ta, ana yi mata dariya. Yarinyar da ta gaya dariya ta yi yawa sai ta ɗau school bag ɗinta ta fita daga ajin tana kuka. Biyo ta Saudala ta yi tana waka tana faɗin mai fitsari a aji wancan can. Ai kuwa kowa ya fara kallon ta yana mata dariya. Sai kuwa yarinyar ta fashe da kuka tana dana sanin abin da ta yi wa Saudala. Ganin ta kurkusa tana kuka ga yara suna yi mata dariya, sai Saudala ta je ta tsugunna a kusa da ita ta ce, an faɗa miki ana raina min hankali a zauna lafiya ne? To bari ki ji, daga yau kin fara ganin wulakanci kala kala. Cikin kuka yarinyar ta ce, don Allah Saudat ki hakuri, wallahi ba zan kara yi miki haka ba. Murmushi Saudala ta yi ta ce, kin huta wa kanki. Tana faɗar hakan ta miƙe ta yi tafiyarta. Bayan ta koma gida tana zaune a falo ta ji karar hon ɗin motar Abdul. Cikin sauri ta miƙe ta ɗau wata siririyar igiya ta ɗaura a bakin kofar falon. In baka kula sosai ba za ka gane an ɗaura wani abu a wajen ba. Abdul kuwa fat ɗinsa ya wuce, ya yi wanka ya shirya ya taho fat ɗin mama. Bai kula da wani abu a jikin kofa ba, kawai ya shigo. Ai yana zuwa ya ji abu ya harɗe shi. Ji kake tim ya faɗi a ƙasa. Kafarsa ta rike da ƙyar ya miƙe yana ɗingishi. Daga baya kujerar Saudat ta fito tana dariya tana faɗin, ka ganka kuwa lokacin da ka faɗi? Tab! Ni da kaɓewa, tab ashe baka da kwari kawai. Ashe baka da kwari rago kawai. Shi kam Abdul ya ma rasa mai zai yi. Gaba ɗaya ya kasa magana. Kallanta kawai yake. Wajen kofar ta je, ta ciro igiyarta ta kalle shi, ta ce, ramuwar marin da kai min kenan, mai hancin karas. Tana gama faɗar haka ta shiga ɗaki. Da yake babu kowa a falon, babu wanda ya san abin da ya faru. Da kyar Abdul ya miƙe don kafarsa ta buga ya tafi ɗakinsa. Ko da ya koma ɗaki tunani yake, anya Saudala ba ta da taɓin hankali ko aljanu. Wata zuciyar ta ce masa, babu wasu aljanu, tsabar raini ne kawai ta raina ka sosai. Haka ya dinga tunani amma ya kasa samu amsa. Karar wayarsa ce ta katse masa tunani. Nambar Abba ya gani, ya yi fikin ya kara a kunnensa. Abba ya ce, Abdul ka zo min falon, ina son ganin ka. Ya amsa da to Abba gani nan. Ko da ya iso falon, Abba da mama da iya ke zaune. Abba ya kalle shi ya ce, Abdul lafiya na ga kana ɗingishi? Abdul ya ce, ɗazu ne na ɗan bige. Mama ta ce, to Allah ya kara lafiya. Abba ya ce, Abdul dalilin da ya sa na kira ka akan maganar aurenka ce. Ɗazu unkul ɗinka ya kira ni ya faɗa min yadda za ku yi da mahaifin yarinyar wato Alhaji Abubakar sun tsaye da ranar nan da shekara mai zuwa. Abba ya ci gaba da faɗin, a yanda unkul ɗinku ya so a sa ranar nan da wata 10 masu zuwa, amma su dangin amarya sun fi son a bar shi nan da shekara 1, tunda tsakanin wata 10 da shekara 1 babu wani yawa sosai. Yanzu dai an tsaye da shekara 1 insha Allah, in kuma Allah ya kai mu. Abdul ya ce, hakan yayi Abba, daman akwai wani course din da nake son na je na yi a Cross River, kuma daman course din shekara 1 ne. Abba ya ce, to hakan yayi, Allah ya nuna mana, amma nan da yaushe za ka tafi Cross River din? Ya ce, za mu jibi in Allah ya kai mu. Abba ya ce, Allah ya kai mu. Ya ce, amin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iya ce ta rabka wannan salatin tana tafa hannu. Ta ce, yanzu kai umaruru sai ka bar yaron nan ya kare shekara 1 babu aure? Abba ya ce, to ai iya baki ji ya ce dama akwai wani course da zai je yayi ba,
na shekara ɗaya, kin ga ko da an sa auren nan kusa dole a ɗaga sai ya dawo. Iya ta ce daman ai na san goyon bayansa za ka yi, amma wannan katon a ce sai nan da shekara ɗaya zai yi aure. Kun ga 'yan boko ko, to ku ji ku yi abin da kuka ga dama, amma in dai na isa da mai katon kai ba zai kai shekara ɗaya babu aure ba. Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta bar wajen. Murmushi Abba ya ce Hajiya iya kenan. Suka watse daga wajen, kowa ya kama gabansa. Saudala kuwa tunda ta shiga ɗaki take dariya har da hawaye don ko banza ta san shi ma ya ji a jikinsa. Da daddare suna zaune Abdul ya shigo. Tun kafin ya karaso Saudala ta fara dariya tana faɗin gurgu mai bashi da kafa. Tana faɗan haka tana kuma yin dariya. Kallon ta yi har zai yi magana, sai kuma ya fasa ya kalli mama ya ce, mama ki bawa Saudat wannan sakon ta kawo min. Yana gama faɗar hakan ya juya ya fita. Mama ta miƙe ta ɗauko abu a leda ta miƙa ma Saudat ta ce maza tashi ki kai masa. Jiki babu kwari Saudat ta miƙe ta nufi fat ɗinsa. Tunda ta kai bakin kofar gabanta yake faduwa. Da kyar ta tura kofar ta shiga da sallama. Tana shiga ta ganshi a zaune ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana kaɗawa. A hankali ta karasa inda yake ta ce yaya Abdul gashi in ji mama. Ta faɗa tana miƙo mai ledar. Banza yi mata kamar bai ji ba. Ta kuma maimaita amma ko kallonta bai ba. Tashi yayi ya je ya kulle kofar falon, sannan ya dawo ya ɗauki belt ya zauna. Saudala ganin ya kulle kofar ga kuma belt a hannunsa sai hankalinta ya tashi. Ta yi aune bata yi aune ba ta ji ya zuba mata a baya. Aikam ta kwala kara tana susar bayanta, ya kuma zabga mata a baya. Sa'annan ya kalle ta ya ce wato ke in dai ba dukan ki akai ba za ki dawo hankalinki ba ko, tunda dukan kike so kin haɗu da shi. Ya fara dukanta ko ta ina, zabga mata bel yake. Ihu take tana faɗin dan Allah ya yi Abdul kai hakuri, ya san ba zan kara ba, ko kula ta bai yi ba balle ya daina dukanta. Sai da ya yi mata duka sannan ya kyale ta ya ce daga yau in dai kika sake yi min rashin kunya sai na yi miki dukan da ya fi haka. Nonsense kawai. Saudala kuwa muryarta ko fita ba ta yi sosai saboda kukan da ta yi. Cikin tsawa ya ce za ki tashi ki bar min ɗaki ko dai sai na kakkarya ki. Da kyar Saudala ta miƙe ta fara tafiya tana kuka har ta fita daga ɗakin bata ce komai ba. Lalle Saudala an ji jiki. Fadila tana zaune a falo daga shigowar Saudala tana tafiya tana dafe kai. Cikin tashin hankali Fadila ta nufe ta tana faɗin sista lafiya me ke damin ki? Shatin belt Fadila ta gani a jikinta. Abinka da farar fata jikinta duk yayi ja. Fadila ta ce sista waye miki wannan dukan? Ita dai Saudala ta kasa magana. Ji take in ta yi magana kanta zai fashe saboda ciwon da yake mata. Cikin ɗaga murya Fadila take faɗin mama ki zo ki ga Saudat ba ta da lafiya. Cikin sauri mama ta fito daga ɗaki tana faɗin lafiya Fadila me ya faru? Fadila ta ce mama Saudat ba ta da lafiya. Sai a sannan ta lura da Saudat a kwance akan kujera. Karasowa wajen ta yi tana faɗin lafiya me ya same ta ne? Fadila ta ce ban sani ba, na ga dai jikinta ya yi alamar dukanta aka yi. Waya mama ta ɗauko ta kira family doctor ɗinsu ta ce ya zo yanzu tana neman sa. Jikin Saudala kuwa ya yi zafi sosai, jijiyoyin kanta har harbawa suke yi. Abba ne ya sauko yana tambayar lafiya. Ganin halin da Saudala take ciki hankalinsa ya tashi don baya son abin da zai taɓa diyar kanin nasa. Ko da dokta ya iso bayan ya buɗe ta ya yi mata allurai ba ta daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Magani ya rubuta ya ce a siyo ta dinga sha. Abba ya ce dokta me yake damunta? Dokta ya ce dukan da aka yi mata ya fi karfin jikinta shine abin da ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai. Alhaji in ta sake yin laifin duka to gaskiya a daina mata duka irin wannan, don irin wannan dukan wata rana zai iya mata lahani. Yana gama faɗar hakan ya tattara kayansa ya tafi. Abba ya kalli mama ya ce wane ne ya yi mata wannan dukan? Mama ta ce ni kaina ban sani ba, ni dai na san na tura ta ɗakin Abdul
ta kai masa magani, amma bayan nan ban san inda ta je ba. Iya ce ta shigo ɗakin tana matsar kwalla, tana faɗin waye zai dake ta kuwa in ba wancan mai katankan ba, tun da ya dawo gidan nan ya takura mata, yanzu don Allah jibi dukan da ya yi mata. Tana gama faɗar haka ta koma kusa da Saudala ta zauna. Ya da Saudala kenan, sai Allah kenan, kaka da jika. Abdul kuwa bayan Saudala ta fita sai yake jin bai kyauta ba, don ya san ta da ku sosai, amma in ya tuno rashin kunyar da ta yi masa sai ya yi tsaki, ya ji gwara da ya zane ta ma. Wayarsa ce ta katse masa tunani, nambar Abba ya gani yana ɗagawa. Tun kafin ya yi magana Abba ya ce ka zo yanzu, ina son ganin ka. Yana gama faɗar hakan ya kashe wayar. Miƙewa Abdul ya nufi main palo. Ko da ya shiga bai gansu ba, muryar mama ya jiyo a ɗakin su Fadila, sai ya karasa ɗakin. Yana shiga tun kafin ya yi magana iya ta fara faɗin ka da ke ta ka ji daɗi, ai da ka sani da baka bar ta da rai ba, tunda baka kaunarta. Abba ya ce ku zo mu je falo mu yi magana, saboda kar maganar mu ta tashe ta daga bacci. Suna komawa falo suka zauna. Abba ya kalli Abdul ya ce Abdul, kai wa Saudat wannan dukan? Abdul ya yi kasa da kansa bai ce komai ba. Abba ya ce shirun da kai yana min nuni da cewa kai mata wannan dukan, amma ban yi tunanin zaka iya yi mata haka ba. Ashe baka ɗauke ta a matsayin kanwa ba? Na yi tunanin ko wani ka gani yana dukanta zaka tsaya karama mata. Ashe tunanina ba haka bane ba, tun daga shi kai da kanka ka yi mata wannan dukan kamar zaka kashe ta. Me yasa ka yi hakan? Shiru Abdul yayi bai ce komai ba. Abba ya ce na san halin Saudat, akwai ta da tsokana, amma ai kai ba yaro bane, bai kamata ka dinga biye mata ba. Yanzu gashi biye matan da kai abin da ya jawo, don haka ko da wasa kar ka kara maimaita abin da kai. Ban ce in ta yi laifi kar a hukunta ta ba, amma a yi mata daidai da shekarunta. Ka ji na faɗa maka? Sai a sannan Abdul ya ce kai hakuri Abba, insha Allah wakan ba zai sake faruwa ba. Abba ya ce yayi kyau to. Suka amsa da amin. Ya ce Abba, maganar tafiya ta Cross River ɗazu aka yo min waya ake sanar da ni an fasa tafiya, jibi gobe da asuba za mu wuce. Abba ya ce to Allah ya kai mu lafiya. Suka amsa da amin. Da asuba ana fitowa daga Abdul ya tafi Cross River. Abdul bye kenan. Saudala kuwa bata farka ba sai karfe 8 na safe. Tana tashi ta miƙe zaune, nan abin da ya faru ya dawo mata cikin brain ɗinta. Ajiyar zuciya ta yi ta ce ni ma sai na sami hanyar da zan rama dukan da kai min, dole ni ma in rama. Fadila ta shigo tana faɗin sista kin tashi, ya jikin naki? Murmushi Saudala ta yi ta ce da sauki. Fadila ta ce kina bacci ɗazu yaya Abdul ya tafi Cross River kuma zai daɗe a can. Kallonta Saudala ta yi tana maimaita maganar ya yi tafiya, ba ta rama dukan da ya mata ba kuma? Sai kuma ta yi murmushi a ranta ta ce gwara ma da ya yi tafiyan, don kafin ya dawo na gama tsara abin da zan masa. Mama ce ta shigo tana faɗin a'a Saudala kin tashi kenan, ya jikin? Saudala ta ce mama da sauki. Mama ta ce to Allah ya kara sauki. Fadila ta amsa da amin. Iya ce ta shigo tana faɗin yanzu Halima sai da kuka bar wannan mai katon kan ya tafi, yanzu da gaske sai nan da shekara ɗaya zai aure ko? Mama ta yi shiru bata ce komai ba, don ba ta da abin da za ta ce mata. Iya ta ce to shikenan bara Umarun ya zo. Wajen Saudala ta nufa tana cewa sannu yar nan. Saudala ta ce yauwa iya. Babu wanda ya kuma magana a cikinsu, kowa ya shiru. Bayan dawowar Abba, iya ta sa shi a gaba akan maganar auren Abdul. Da kire shawo kanta ta hakura. Washe gari jikin Saudala ya warke sosai, sai dai har yanzu akwai ragowar tabo a jikinta. Abdul kuwa suna tafiya ya kira gida ya sanar da su, sannan ya shiga yin abin da ya kai shi. Saudala ana zuwa makaranta don sosai take fahimtar komai, don yanzu a cikin masu kokarin ajin dole Saudala ta shiga cikinsu. Bayan watanni 10 kwance a tashi babu ya a wajen Allah, Saudala an shiga JS3 an kusa fita junior. Saudala ta kara girma sosai, idan yanzu ta ɗan yi kiba da tsawo amma ba sosai ba. Alamun girma sun bayyana a jikinta, amma har yanzu halin na nan.
A yau ne Saudala ta cika shekaru 14 a duniya. Shirye-shiryen birthday ɗin da Fadila ta haɗa mata ake. Mai makeup Fadila ta kira har gida aka zo aka yi musu. A harabar gidar kuwa aka yi decoration ɗin flowers pink color masu kyau. A jikin wani katon frame an rubuta happy birthday Saudat. Khadija kawar Saudala kuwa su ne a gaba, don gaba ɗaya da ita ake shirye-shiryen sosai. Fadila ta yi gayya kamar biki, kawayenta sun zo sosai. Tunda aka gama yi wa Saudala makeup, Fadila take kallonta don gabaki ɗaya ta canja kamar ba ita ba. Tana sanye cikin doguwar riga 'yar kanti mai faɗi daga ƙasa, an yi mata ɗauri bayan an fito da gashinta. Mama ce ta shigo tana faɗin, wai har yanzu ba ku gama ba? Kun bar mutane su maganar ta ne ta makale sakamakon Saudala da ta gani kamar ba ita ba. Mama ta ce, masha Allah, Saudat kin yi kyau sosai. Fadila rike hannun Saudala ta yi suka fito, sai kuwa kallo ya dawo kansu don ba karamin kyau suka yi ba. Sai kuwa aka fara ruwan hotuna. Wajen da aka tanada na zaman Saudala, nan Fadila ta raka ta zauna da ita. Wani katon kek aka ɗauko aka ajiye a gaban Saudala. A jikin kek ɗin an rubuta happy birthday Saudat. Suka wuka aka kawo mata. Fadila ta riƙe hannunta suka yanka kek ɗin tare, sai kuwa wajen ya ruɗe da tafi. Yankowa Saudala ta yi ta ba wa Fadila a baki, ita kuma ta bata. A haka aka gama taro. Bayan an raba memo da jaka da ke ɗauke da hoton Saudala. Da daddare Abba ya ba wa Saudala kyauta, yana taya ta murnar birthday ɗinta. Mama ma ba a barta a baya ba, don duk wani abu da aka ci aka raba a wajen taron ita ta yi shi. Fadila tana zaune a ɗaki, Saudala ta shigo tana faɗin, wallahi na gaji. Fadila ta ce, ke ma kin kwanta ki huta mana. Wanka Saudala ta yi, sannan ta yi sallah ta bi lafiyar gado. Fadila kuwa chatin take ita da kawayenta, tana yi musu ban gajiya. Hotunan da suka ɗauka su biyu ita da Saudala ta tura ma Abdul, sannan ita ma ta kwanta. Abdul kuwa lokacin suna zaune shi da abokanansa Mustapha suna tsara yanda bikin Abdul zai kasance. Wayarsa ya ɗauka yana kunna data. Sakon da Fadila ta turo mai ya shigo. Budewa ya ga hotunan da ta turo mai. A kasan hoton ta rubuta happy birthday din Saudat. Bude hotunan yana kallo. Lokacin da ya bude na Saudat sai da gaban sai faɗi. Tunani yake a ransa, anya kuwa wannan Saudat ce? Ci gaba yayi da kallon hoton, bai san dalilin da yasa yake jin faduwar gaba ba. Ya shiga da kallon hoton. Mustapha ne ya taba shi. Firgigit ya juyo yana kallon sa. Mustapha ya ce, lafiya, tunanin me kake? Kafin ya bashi amsa, ya karbi wayar yana, muga abin da kake gani. Yana karba, idansa ya sauka akan hoton Saudala da ta yi murmushi, dimple ɗinta suka loba. Mustapha ya ce, tabarakallah, masha Allah, Allah ya yi halitta a nan wajen sosai. Shi ma ya shigala da kallon kyakkyawar fuskarta. Kafin Abdul ya yi magana, ya riga shi da faɗin, Abdul, wannan fa, ya faɗa yana nuna masa Saudat. Bai san me dalili ba, ya ji gaba ɗaya haushin Mustapha yake. Cikin jin haushi ya ce, kanwata ce. Mustapha ya ce, to ya aka yi ban santa ba? Ni dai na san Fadila ce kaɗai kanwarka. Cikin gajiya da zancen Abdul ya ce, yau uncle, yar uncle ɗita ce. Murmushi Mustapha ya ce, tabbas yau na sami matar aure. Hakika ban taɓa jin kaunar wata mace a raina ba sai wannan. Saki Abdul ya ce, wannan yar yarinyar kake so? Gaba ɗaya fa shekarunta 14. Murmushi Mustapha ya ce, haka nake so. Daman ni na fi son na auri yarinya. Kaga kafin na yi aure ta kai shekara 15. Ni dai ina reno. Wani irin bacin rai Abdul yake ji. Cikin fusata ya ce, ka je ka same ta mana. Ina ruwana? Mustapha ya ce, to me na jin haushi Mrs. Man? Ni fa ba Hadiza na ce ina so ba. Abdul ya ce, ba za a yi mata aure yanzu ba, ta yi kankanta tukunnan. Mustapha ya ce, ko nan da shekara 10 ne na yadda zan jira ta wallahi. Mikewa Abdul yana faɗin, oho maka dai, sai da safe. Ya faɗa masa yana shigewa ɗaki. Mustapha kuwa wani irin kaunar Saudala yake ji tana yi masa yawo a jiki. Cikin sanyin jiki ya mike shi ma ya shiga ɗakinsa.
Abdul kuwa tun da ya shiga ɗaki yake tunanin me yasa yake jin haushin Mustapha dan ya ce yana son Saudat. A fili ya ce to me yasa nake jin wani iri akan wannan mara kunyar. Tsaki yayi ya kawar da tunanin a zuciyarsa, amma cikin ransa kawai tunaninta yake. To fa tunaninta a cikin ranka. Dan Salma zai dakata nan kuma da kawai a littafi na gaba dan jin yadda za ta kaya. Littafin da tare suka fito har karshe.